Gel zor. Zaki. Kan. Muna lahiya. Lahiya da. Wai yawan ga abu kan misura shi. Kabur shi shi. Na mina saboda mu ke. To kamar waga al'ada tarde ta ku. To an ce muna da yan kunayen ta kahin kuwa tike ai ruwa. Ko an zama mu daidaita mahaluwa baga Allah. To an gode, assalamu alaikum.